Sarauniya TV, tashar al'umma. Kyautar gaske ni ce kai samun raina wanke ne abin gani ba kai ba. Kyautar gaske gata da gaske a kauna hana yi riba nan ma. Raina maga sha buɗe da sulke zan yi yakin nema. Alkairi ne na gaiki gefe na Garkuwa zan nema. nunar mai sanya rusa tsari na. Dole ne fama. Mene zancen a yi shigan kauna. Na ji takun girma. Kin amsan kira taho gani ko gida ban je ba. Tauraro na abin misali na. Inda ke ba kowa Zan ko ka zo tare hawaye na. gani na kyakkyawa Bana tsoro idan kana gona. ba a yi miki sawa. Na tantance gidan da zan kwana na kalli ba wani Ga ba. kyautar ruwan zuma zo kurba. Na share na koshi. Ciki sakon da ya kai wani zai karba. Ya shiga domin gashi. Zauna ga kyakkyawar tarba. Komai ka gyara shi. Domin ke ne hakan ba komai ne ba har ma sai kin zaba. Na san inda so ba a kokawa. Tufka ta kai tufka In dai fadar ka ce ba zan yi musu ba. wannan ya zama doka. Waye ya ce ciki ba kundi ne ba. Adima dai na soka. Sanya min ido don na zama zaka. Ban yi halin gorewa. Dauka dukkan maganar kika munta hasiri ne. Ni na san mai zagi na idan ba ka kunne. Zauna dai zauna zanai miki biyan bashi ne. Kai ma zo zauna gunka na zo ka ji labari ne na tara. Kin mana ni ma na biki da kauna. Duba dai duba ba da gurin dai waka. A inda kin yarda Ni zani nan na ɗora ka. sai na ganganta. Idan mutum tuni na nuna ka. Aure burina inda ga ki kawai na yarda. To na ririta jagora na ina wani gaka. Sarauniya TV, tashar al'umma.